ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwa barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo. A cikin wannan bidiyo zan nuna yadda za a yi mining wani coin a samu kuɗaɗe bayan an tara shi, suna will cash mining. Da farko dai shi mining ne na gold, za ka ringa yi kamar a ce coins. To idan suka taru akwai wani coin a cikin mai suna uGHT, wanda za ka yi swapping wannan gold ɗin coins ɗin zuwa ga wannan coin daidai suke da komai da komai. Kana yin swapping kuma daga nan zai baka damar kai swapping. Idan ka kai adadin kenan da kai swapping, zai baka damar kai swapping ɗin shi zuwa BUSD, kamar a ce USDT to amma BUSD. Wannan daga wannan za ka iya withdrawing ɗin BUSD ɗinka ka je ka siyar a cikin exchange masu Binance da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba mu je ga cikin bidiyon, amma kafin nan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗaura sabon bidiyo YouTube za su san da kai, ka mana like a wannan bidiyo. Je da a cikin bidiyon. To da farko dai za ka zo ka kunna datan ka. Zan ajiye link ɗin a description na wannan bidiyo, sai kai idan baka sauke abin ba sai ka danna, zai kai ka direct ga Play Store sai ka sauke. Tashin farko idan ka shigo za ka yi register da Gmail ɗinka, za ka danna Google sai ka yi register da shi. Ka yi register ta Google, shi kenan daga nan kai tsaye zai kaka ciki. Nan ne farko wajen inda za ka ringa tara goals ta hanyar quiz to add. Nan ma saman nan ma shi ne kasancewar ni na riga na yi, shi yasa ya zama time ɗin gashi nan haka. Zan yi danna da sake yi. Nan ma haka shi ma in ka danna quiz ne za ka yi ka samu wannan coins. A gani answer 10 questions correctly and gold easy. Abinda suka ce kenan, idan ka amsa za su abin nan za ka samu golds da yawa. Kana yi suna biyan ka, network ne ke da rawa shi yasa biyan wajen da amsa ta yawwa. Kamar yadda kuke ganin gashi nan waɗannan go ɗin nan go inda ka rubuta go, duk wanda ka danna sai kai ka yi wannan domin ka yi su baka. Kamar nan misali muka danna na farko go zai nuna tambayoyin da za a, yadda kuke gani gashi nan ya nuno. Za a ce which is not aware where kind of any case of following receive the free cryptocurrency airdrop, buy the cryptocurrency on your local department too. To a gani wannan na farkon ne sai ka danna submit. A gani to an samu losing wannan nasu in danna bi din. Yadda kuke gani gashi nan wannan correct ne gashi nan, kuka lura ku ga plus 40 daga nan sama gashi nan alama an samu gold da 48 bamu. Ka danna next zai kama wani what is the advantage of the transaction tax over the high gashi nan wannan B ne. B ne gashi ne, shine amsar ya ƙaru sai ka danna next. To shine dai ya nan kenan, za ka dawo ya kai kwaitin nuna ma ɓangaren yadda sauran abubuwan suke da. Idan ka fito za ku gani nan wajen referral ne, ka gayyaci mutane nan za su baka, za ka samu nan ma. To ga wajen mining shi kuma nan idan ka shigo tashin farko nan za ka zo sai ka danna tab, zai ringa ma mining automatically. Da ya ƙare ka kula nan gun ya ƙare nan sai nan ya zama 0 gaba ɗaya, ma'ana a wannan sun ƙare. In ka zo ka danna kansa zai kama nan. Idan na farkon ya ƙare za ka ga wannan na biyun sai kai minting. Ka gani ni already da yake na riga na yi minting ɗin shi,
sai nan da wannan sauran awannin sannan zai fara aiki. To in ka duba nan ne wallet, wasu na cewa za a yi su withdrawing ko su exchanging ko su wani abun nan. To a nan dai kun gani wannan shine uGHT din, gashi nan wannan shine wanda ake swapping din shi idan ya abu wannan. To dan kana so ka idan ka tara nan za ka zo ka danna sama nan wajen exchange din idan ka danna shi kun gani, to anan zai baka damar kai swapping duka, amma sai ka lura da nan me suka ce ma anan cewar kana requiring din worlds din nan wanda aka tara guda 800,000, wanda idan ka dage cikin kwana 5 ma ka iya haɗa inviting da kuma wancan quiz din na amsa tambayoyi da kuma staking zai haɗa ma wannan. Sai ka zo ka danna nan max gaba ɗayan su, idan duka kake so sai ka danna max gashi nan daga sai ka danna. To kun gani guda 41,000 ne da ni gaba ɗaya, duk da na yi staking ɗin wasu na saita wani a mining. Kun ga idan suka haɗu nan haɗa nan da nan. To kun gani kana danna za ka danna nan submit for review idan, amma yanzu kasancewar bai kai ba ba za su yi ba da dama a danna ba. Wannan dai shine dan ya abin da zan yi bayani shine yanda har za ka kai ga matakin kawo withdraw idan ya karanta. Idan staking za ka yi nan za ka zo wajen da aka sabo din nan sai ka danna staking gaba ɗaya ne kun gani, sai ka danna stake now ka gani successfully staking you have stake gashi nan ka gani. A nan za ka ga abubuwan da ka tara nan gun da ka tara na daga staking a nan gun za ka gani. Sai ka fita ka bar shi duk kwanakin da ya yi za ka ga abin da ka tara. Bidiyon na ma nan da tsaya, mun sake haɗuwa da ku a cikin wani bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.